Epson TV wahangan gama me Allahu Akbar irkwai sai waye ga ka iri labi zai ga ka da cece wote labo ga bakarandi irkwai sai anyai zai irkwai sai da cece wote waye ga ka fuyan me labo ga bakarandi ir hairai ga bakarandi ir wai mai ga bakarandi ir kainai ga bakarandi aine ha anyai zai kiyan fone ya ga bai matonan di labi zai maga ganyen gokwai na ru labu wanaira irkwai sai da cecote irmafan girwan dai irmafan girnyai zai irmafan girwai mai irma fangir hairai irma fangiri zai irma fangiri zai ga ganyen dirganan iri labora irkwai sirri mafangi ga irkwai sirri masidin ga bakarandi ir hairai ga bakarandi ir labo ga bahiri ir hairai ga bahiri gaino girmun dai tusirse anyai zo dimirse na dono te ya Ibrahim Salainu Ibrahim Salainu luwal aine birji hamanu aine birji hamanu aine birji hamanu irkwai sai anyai zai irkwai sai anyai zai waye gaka ir labo ga bakarandi ir hairai ga bakarandi anyai zai irkwai sai ir wai mai ga bakarandi ir labo ga kanai sai ir labo ga kanai sai ir hairai ga kanai sai ir labo ga kanai sai labo ga kanin si anyai zai waye ga ka ai wai mai ga kanin si waye ga ka wayin su labo ga kanin si labo ga kanin si